Ganin yadda al'ummar wannan ƙasa Najeriya ke fama da wahalhalu na rayuwa, ganin yadda rayuwar talaka ta koma abin tausayi, wannan yasa ƙungiyar abokan al'umma wato Friends of the Society for Good Governance ta bayyana don taimakawa al'umma baki ɗaya a ƙarƙashin shugabancin Labib Abdullahi Mahmud. Wannan ƙungiya mai kyakkyawan niyya wato abokan al'umma ta kasance tana gudanar da ayyukan alheri mai tarin yawa, kama daga tallafawa yara maza da mata wato ɗaukar nauyinsu wajen rubuta jarabawar NECO, WAEC har ma da JAMB. Ina miƙa godiya ta ga ƙungiya ta abokan al'umma wanda ta biya mun na rubuta JAMB kuma successfully na samu JAMB ɗina. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Tabbas ina miƙa godiya ta ga ƙungiyar abokan al'umma ta biya mun NECO da ta yi. Ina godiya, Allah ubangiji saka da alheri. Ni ma ina miƙa godiya ta ga ƙungiyar abokan al'umma da ta ɗauki nauyin biya min jarabawar WAEC. Na gode, Allah saka da alheri. Ƙungiyar abokan al'umma ta taimaka wajen samarwa mata admission a makarantar koyon aikin nurse da ungozoma bayan gudanar da lakca da ta yi da kuma ba da tallafi. Ta kuma taimaki mutane da dama wajen shiga sun yi rijistan katin zaɓensu, sannan takan ba da tallafi ga matasa masu sha'awar wasanni kamar irin su wasan ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar abokan al'umma takan taimakawa marasa lafiya da ba su da galihu ko masu ƙaramin ƙarfi wajen saya musu magani ko ɗaukar nauyin zaman su a gadon asibiti, kuma takan taimakawa 'yan kasuwa masu ƙaramin jari don bunƙasa kasuwancinsu. So gaskiya ba abin da zan cewa ƙungiyar abokan al'umma sai dai godiya, saboda da taimakonsu na bunƙasa hidimar sana'ata, kun ga dai gashi yadda al'amura suke ta gudana. Bugu da ƙari takan tallafawa masu ƙoƙarin yin aure wanda suke da naƙasu wajen cimma wannan kyakkyawan niyyar nasu na yin aure. Ƙungiyar abokan al'umma takan ɗauki nauyin masana ilimin zamantakewa don neman sulhu tsakanin makwabta ko ma'aurata da ba su da kyakkyawan alaƙa da juna, duba da ganin yadda yawan sake-saken aure ya zama ruwan dare, kuma makwabtan wannan zamani ya kasance suna zaman doya da manja. Ganin yadda loman abinci yake fin ƙarfin talaka a wannan ƙasa tamu yasa ƙungiyar abokan al'umma ke tallafawa mutane da ke fama da ƙarancin abinci. Tallafawa marayu da yara marasa galihu na ɗaya daga cikin muhimmin aiki na wannan ƙungiyar ta abokan al'umma. Kai ba tsaya iya nan ba, ƙungiyar abokan al'umma ta yi haɗin gwiwa da gwamnatin wannan ƙasa don ƙarfafa tsaro a wannan ƙasa don ganin yadda sha'anin tsaro ke shirin taɓarɓarewa. Wannan ƙungiya ta abokan al'umma tana nan a koda yaushe tana shirye wajen tallafawa masu neman tallafi, wajen agazawa masu neman agaji, kuma wajen taimakawa masu buƙatan taimako. Mallakar katin zaben shi zai ba mu ikon kawar da barazanar da ke tunkaro mu, kuma ya ba mu ikon tsayar da shugaba adali. Asiwaju da Kashim alkhairi ne.